إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da farko muna bada uzuri saboda jinkirin fara karatu da aka yi a mana afuwa. Wancan darasi na 103 yau 13 ga watan 4 watan Rabiul Thani bayan shekarar ta 46 bayan 100,000 yau 16 ga watan 10 watan Oktoba 2024. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 231 a littafi irin nawa 231 daga tsakiya fadinsa wal qur'anu mamlu'un bi dhikril mala'ika. Da littafin kuma shafi na 242 daga bangaren dama awul faqara sakin layi na farko. Muna magana akan innal mala'ikata aw inna Allah ittakhadha Ibrahima khalilan wa kallama Allah Musa takliman. Bacin mun gama muka shiga nu'minu bil mala'ikati wan nabiyyin. To malam ya kawo mana bala'i ko bayani game da mala'iku filla yau za mu dora akai. Yace wal qur'ani mamlu'un bi dhikril mala'ika. A cike yake da bayani game da mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala wa asnafihim da kuma sinfi ɗinsu wato kalolinsu da nau'o'insu wa maratibin da kuma matsayinsu. Malam zai kawo mana matsayin waɗannan mala'iku da kuma yadda Qur'ani ya ambaci mala'iku da matsayinsu da kuma siffofinsu. To malam sai ya haɗa ayoyin guri ɗaya. To zan dinga haɗa kowace magana ta sa da ayar. Idan na faɗi ayar sai ka duba inda ayar take. Tunda malam bai jira duk batun da ya faɗa bai kawo hujja a haɗa ba. Yace fataratan wani lokaci يقرن الله تعالى اسمه باسمه أو يقرن الله تعالى اسمه أو اسمه باسمهم. الله yana hada sunansa da kuma sunan mala'ika a cikin wato aya ta alqur'ani. Misali kullun amana billahi wa malaikatihi kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wato dukkanin mu'minai sun imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da kuma manzanninsa. To nan an kawo mala'ika kuma an kawo wato sunan Allah tabaraka wa ta'ala an hada su da wawul af wawu ta goyon bayani. Kamar fadin sa aidan shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilm. Shahida Allah ya shaida cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai huwa sai shi Allah. Wal mala'ikatu mala'iku ma sun shaida wa ulul ilmi da mazuwa ilmi. To nan ya hada sunansa da kuma almala'ika. Abu na biyu shine wasilatihi aw salatihi bi salatihim. Wato ya hada yadda idan yayi salati mala'iku ma suna salati. Wato inda Allah ya ambaci cewa yayi salati sai kawo mala'ikun Allah su ma su yi salati. Misali fadin tabaraka wa ta'ala wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سورة الأحزاب آية 43. هو الذي يصلي عليكم. shine wanda yake muku salati wato Allah yake neman mana rahma da gafara da neman falahi da tsira duniya da lahira. Allah ka ba mu wannan. Sannan wa mala'ikatu haku mala'ikunsa. To haka ya faɗi cewa wa salatahu bi salatihim, ya hada salatin da yake da kuma salatin mala'ikunsa a guri daya. Sannan wa yadhifuhum ilayhi fi mawadi' at-tashrif, kuma jingina su zuwa gare shi dan sharrafawa, dan ya ba su matsayi da girmamawa, sai ya hada su tare da shi. Kan fadin sa wa mala'ikatuhu, ya jingina mala'iku zuwa gare shi. Kaga sun samu sharafi, sun samu daraja saboda an jingina su zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan fadin sa wa taratan wani lokaci yadhkuru haffahum bil arshi, sai faɗi yadda mala'iku suke kewaye suke yin ƙawanya ga al'arshinsa, wa hamluhum lah da kuma yadda suke ɗaukan al'arshin. To wannan in ka duba za ka faɗi tabaraka wa ta'ala alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lil ladina amanu.
suratul ghafir aya ta 7 alladhina yahmiluna al'arsha kaga wa'inda suke daukan al'arsh ka san dai ba mutane bane kuma ba aljanu bane saboda mala'ikun Allah ne sune suke daukan al'arshin ubangiji wa man hawlahu da wasu kewaye da al'arshin kaga mala'iku sun dauki al'arshi sannan kuma mala'iku sun kewaye al'arshi kaga ba wanda ya san adadin yawan mala'ikun ubangiji sai shi wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu idan ya kasance al'arshin ubangiji shine a'zamu wa adkham wa akbar makhluqatillah al'arshin ubangiji ita ce halitta mafi girma mafi daukaka mafi daraja gabaki daya ba wata halitta da Allah ya ce mai girma irin al'arshin ubangiji to sai kasance akwai mala'ikun da suke mata kawanya suke kewaye ta imagine irin yawan wannan mala'iku dan fadin tabaraka wa ta'ala alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi wastaghfiruna lil amanu sannan sake cewa wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arsh sai kaga mala'iku hafina sun yi kawanya wa al'arshi a kewan al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim suna tasbihi da gode wa ubangijinsu suratul zumar aya ta 75 sannan malam har ila yau ya sake faɗa wa maratibahum min ad-dunu da kuma matsayinsu wajen kusantuwa zuwa ga Allah wato kowane mala'ika da matsayinsa kamar da zaka ga ana kamanta irin wannan wani sa'in a gidan sarki irin matsayin hakimi yadda zai samu kusanci zuwa ga sarki to dan adam ma yayi wannan dabarar to bantana Allah tabaraka wa ta'ala bisa akwai al-mala'ikatul muqarrabun akwai mala'iku masu samun kusanci da Allah to haka ma bayan Allah akwai bayan Allah masu samun kusanci da Allah yasa duk mutumin da ya matso da kansa wajen Allah Allah zai matso da shi zuwa gare shi idan mutum ya nisar da kansa zuwa ga Allah ga kuka barin Allah to shi ma Allah zai ko uhu ba shi lalle mu'mini da yake so dace ya hada kansa da Allah tabaraka wa ta'ala ya matso da kansa duk abin da Allah yake so yana so yana jin daɗi sai ga Allah ya so shi Allah ya sanya masa albarka Allah kuma ya bashi kyakkyawan ƙarshe idan kuma mutum ya juya ba shi ba Allah sai ga Allah ya ko uhu ba shi Allah ka mana afuwa saboda haka mala'ikun nan matsayi ne mukamin su daban-daban ne kan fadin tabaraka wa ta'ala innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun suratul araf aya ta 206 aya ta ƙarshe kenan tabbaci hakika alladhina wa'innan da wato mala'iku kenan inda rabbika wanda suke wajen ubangijinka kaga akwai mala'ikun da suke kusa da shi akwai mala'ikun da ba sa kusa da shi la yastakbiruna an ibadati ba sa girman kai wajen bautawa Allah kada mutum ya girman kai wajen bautawa Allah duk abin da aka ce addini ne to ka yadda da shi ka san ba bata bane yadda in ka san bata ne to bai halatta ka ba tunda zaka akwai addinai kala-kala a duniyar nan akwai tsarin ibadoji kala-kala duk abin da baka yadda da shi tabbas kada kai amma in dai ka yadda daidai ne lalle ka aikata ba matsala ba khofun alayka baka yi hasara komai ba su mala'ikun nan la yastakbiruna an ibadati ba sa girman kai kamar da zaka ga muna yi sallah ma sai mun ga dama zamu yi wa Allah kuma yadda muke so zamu yi wa Allah a lokacin da muka dama zamu yi wa Allah lokacin sallah yayi tun karfe 12 da 17 ko da 15 wasu ba su sallah sai karfe 2 wasu sai ta naka sai ta nuna ta yi to kowa ya gaya maka oho wato da wadan Allah mai rahama bane yadda malaman usul suke faɗa wato lokacin sallah muwassa ne lokaci ne mai faɗi da ba dan Allah ya rahama ba anan da duk mutumin da bai samu lokacin sallah yayi da wuri ba in ya mutu shikenan amma yadda malamai suka ce lokacin sallah mai faɗi ne sallam malaka ya zo masa yana masa lokacin sallah na farko da na biyu haka idan mutum ya mutu a wannan lokacin muddin lokacin sallah bai fita ba in bai sallah ba da laifi Allah ba zai kama shi ba saboda a cikin lokacin ne lokaci bai fita ba to haka idan kace lokacin azhar karfe ne yake fita karfe 3:30 Allah ga misali lokacin yake fita to haka mutum tun daga 12 da yan kai zuwa karfe 2 da karfe 3 da yan kai yana lokacin sallah in ya mutu a wannan insha Allah muddin daliya zai sallar to ba shi da kaufi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala a wannan rahama ce ta ubangiji amma da ba dan haka ba kalubale ne mai zafi ga waɗanda suke jinkirta lokacin sallah sai lokacin su ga dama to Allah ka mana afuwa wannan mala'iku ba sa girman kai wajen ibada ta ubangiji wajen bautata masa wa yusabbihunahu suna masa tasbihi suna wato tsarkake shi suna kare shi suna faɗa masa abin da ya dace da shi a faɗa masa akwai abin da bai dace ka faɗa wa ubangiji shine tasbihi
walahu yasjuduna gare shi suke yin sujuda. Wannan mala'iku ke wanda suke wajen Allah. Sannan wata ratan wani lokaci yasifuhum bil ikram wal karam, Allah sai siffanta mala'ikun nan bil ikram, wato al ikram jam'u karim, ko kuma al kiram masu karamci, masu bayarwa. Za ga mala'ikun Allah wato siffofinsu da halayyarsu da ɗabi'unsu masu hidima ne. Duk mutumin da yake hidima karimi ne, zai maka hidima karimi ne. Tare da mu akwai mala'iku suna attending din abin da muke faɗa, suna rubuta abin da muke faɗa. Sallallahu alaihi wasallam yake majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Allah ka sa mana cikin su. Mutane ba su saba ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Ubangiji, shine masallaci. Yatluna kitaballah, suna kan littafin Ubangiji. Wa tadarasuna bainahum, suna mudarasa tsakanin, suna karantawa, suna fahimtar me yake ciki. Illa nazarat alaihim sakinah, sai maskida ta sako da mala'ikun Allah. Wa ghashiyatuhum rahma, rahma ta lullube su. Wa haffatuhum mala'ika, mala'iku su musu cycle. Haka mala'ikun suna halatta. Ranar Juma'a mala'iku suna zuwa sai attending. Wani dan wani ya zo a lokaci na daya. Wanda ya zo a farkon sa'a za a bashi kamar ya yanka raƙuma, hukatar raƙumi. Wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya yanka saniya. Wanda ya zo a sa'a ta uku kamar ya yanka ƙatar rago. Wanda ya zo a sa'a ta uku ta hudu kamar ya yanka kaza. Sa'a ta biyar ta ƙarshe kamar ya yanka ƙwai. Mutane da yawa kuwa, imma yan kwan ne ko yan kajin, wanda suka fi su kuma lalacewa sai mala'iku ma sun gama aiki. Ga maliman yana hawa kan mimbar ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai su kaɗe takardun su rufe, babu attendance, sunan ka baka zo ba, sai su kasa kun su ji hudu ban alima. Mamakin mutane suke da fifi suke zuwa bacin lokacin liman ya, kaga dukkaninsu dai kawai sun zo sallar juma'a ne, amma dai ba su da wannan ladan. Allah ka mana afuwa. Mutum ya kokari ya zama ya fi mala'ika, ya fi mala'ika. Mu da aka yi mana garaɓasa, in kai za a yi maka. Su mala'ikun nan ba abin da aka musu alƙawari ba, babu alƙawarin da aka musu, amma suke aiki, suke ibada. La yastakbiruna, ba sa girman kai wajen ibada. To muku an mana garaɓasa, in kai aljanna, in kai ƙi wuta, kuma aka aiko da manzo da alƙur'ani, aka yi mana bayani, to duk ba za mu yi aiki ba. Allah shirye mu, Allah gyara mana. Saboda Allah yana siffanta su da bil ikrami, da karam, da karamci, kamar faɗin sa kiraman katibin. Su mala'ikun nan wato kiraman jam'u karim, mai karamci, ko kuma sifa ce wata ta wuce karamci, sai a ce maka wannan kiram, wato bi ma'ana karamcin su da kirkin su ya shallake haddi. Sannan katibina suna rubuta abin da kuke faɗe, kuke aikatawa. Sannan faɗin sa har ila yau a dai surar sura Abasa aya ta 16, kiramin barara, masu karamci, masu biyayya ga Ubangiji. Barara min albar, wannan duk siffa ce ta mala'ika. Sannan yace wat taqdim wal ulu, Allah ya siffanta mala'ikunsa da kusanci zuwa gare shi, da ulu, da daukakuwa. Sannan wat tahara, da tsarki, wal quwwa, da karfi, wal ikhlas, da kuma ikhlas. Alga misali kamar fadin tabaraka wa ta'ala yashhaduhu al muqarrabun, wasu mala'iku ne masu kusanci suke halartar wannan guri. Sannan la yasamma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janib, wannan ana magana aljanu ne. Aljanu ba su da iko yasamma'una, su satoji ila al-mala'il a'la, zuwa wajen mala'iku na sama can, ba su da iko sato wannan bayan. La yasamma'una, ba su da iko, ai la yastati'una. Ash-shayatin, aljanun ma hawa ne, akwai ifritai, akwai madidai, akwai muna aljani, su ne ordinary masu igiya ɗaya. To su masu igiya ɗayan akwai masu fuka-fukai biyu, fuka-fukai uku, hudu. Akwai wani kaman iska, wani kaman walƙiya. To wanda suka fi su shaidanci da shaƙiyanci da tsafi da ƙarfi, su ne dangin iblis, shaidanu. To masu irin wannan hawa sama, mu ɗan roket ɗinmu baya wuce, in ma mun je mas mun je, in ku ba mu je ba shikenan. To su ku wucewa suke can, ba wanda ya san tafiya da za a je a san inda sama take. Sama ta ɗaya, sama ta ɗayan nan ba inda ranar mu take ba, a can waje ne, nesan shekara wajen 500 za a riga an wuce ranar. Mala'ikun nan, aljannin nan suke hawa kan ɗaya je ya sato labarai. To la yasamma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janib.
za a dinga jifan shooting stars. Wani sa'in ka fito da asuba karfe 3:30 ko 4 irin gidajen nan masu a buɗe ko kana bayan gari, ka sai yanzu fitila ta yawa a birni ba ka ganin taurarin ma. To yan a ƙauye ne ba wuta sai ga taurari sun fito masha Allah, sama gwanin ban sha'awa, mutum ya ƙara imani da tsoron Allah. Nisa in kana da kuɗi kai gida a ƙauye ɗaya a birni ɗaya a ƙauye, wallahi malam kana zuwa kana ganin halittar ubangiji, kana tasbihi, kana zikiri, kana kiyamul layli, kana zikiri, kana ambatan Allah. Ka je ƙauye kai nasiha ka fito, ya fi akan mutum ya mutu a birni yana shan AC, yana shan raba yana shan ice cream da chocolate. Wallahi malam mutum ya gwada samun gidan irin gidan gonan nan, ka rayu a can yadda suke rayuwa. Muka dan shiga kasuwanninsu ka dan nasiha mai kyau, wani yana algus, wani yana ba daidai ba, wani yana yawan rantsuwa wajen cinikayya, gyara musu da hikima. Har mutum ya yi da'awa kenan, rayuwarsa da'awa, binne da'awa, ƙauye da'awa. To irin wannan falala ce, Allah ka samu dashi. To wannan aljanun idan suka yi saman nan, wa yuqdhafuna min kulli janib, za a dinga jefan su da wani shooting stars. Shi nace misali za ka iya ganin su da dare, kaga wata taurara ta wuce fiu ta wuce, iyakacin ganin ta tafi wani guri ba san inda ta ba. To har yanzu ana jefan su. Wannan shine bayani da malam ya kawo game da kaɗan daga cikin sifofin mala'iku wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Yace wal Qur'anu mamlu'un bi dhikri mala'ika. Alƙur'ani cike yake da ambaton mala'iku. Yace wa kadhalika al ahadith, haka kuma hadisai annabawiyya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fafihatun bi dhikrihim, ita ma ta cika, an cika hadisai da ambaton mala'iku da bayani game da halayyarsu. فلهذا saboda haka kana al-iman bil mala'ikati ahad al-usul al-khamsati allati hiya arkanul iman. Saboda haka ne ya kasance imani da mala'ikun Allah ɗaya daga cikin usul ginshikai guda 5 wanda yake ɗaya daga cikin rukunin imani. Lalle mutum ba zai imani da Allah sai yadda akwai mala'iku. Kar ka yadda ka ce mala'iku matan Allah ne ko ƴaƴan Allah, ko kuma siffar su kamar yadda Kirista suke zanawa, daga wani mala'ika mai siffar mace, wani ɗan bebi da kifiya mai soyayya, mala'ikan soyayya kenan. Astaghfirullah. Ko kunya ba sa ji, ko mala'ikan ma farare. Me yasa ba za a samu mala'ika baki ba wanda zai yi representing din mu bakake a Afirka, ko mai fari in na bature, kaga warayar nan fata ke. Allah shirye su. Haka mutum ya imani da mala'ikun Allah, Allah ya kinsu daga haske, sannan siffar su ba mu sani ba. Za ka ga malam zai magana akan yadda a jahiliya ana ɗaukan wato kyawu ƙarshe shine na mala'ika. Idan kyan mace ko kyan namiji ya kai inda kai za a ce anta malak, saboda ana ganin girman mala'iku. Duk wani abu mai girma a wajen shine mala'ika. Shi kuma aljani mugu ne, tuntuni aljani ke zalunta jama'a. Ina jin yanzu ne ya haƙura, Allah mana maganin shirin su. Mana ce qad takallama an-nasu fil mufadalati bayna al-mala'ikati wa salihil bashar. Wannan mata matsala ce wacce ta dade. Daga cikin bayan Allah mutane akwai waliyan Allah, akwai shahidai, akwai salihin, wanda bayan Allah nan sun samu matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin su akwai wanda ba za a yi masa hisabi ba, ba za a tambaye shi ba, kawai aljanna zai shiga, yadda ka san wato walƙiya ya shiga aljanna. To shin wannan dan adam nan za a yi hada su da wato mala'ika? Ya fi mala'ika ko bai mala'ika ba? Tunda ka san dai bai kamata ka hada mutumin da yake sabo ba, yake zunubi, kada shi da mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa saba Allah kan abin da Allah ya umarce su. Mu duk abin da Allah ce shi suna yi, akan mu da muke sabo. Da ya mutum ya waye gari ya ta mutu ta faɗi bai sabo ba. Sai sa ake so mutum yawaita faɗin astaghfirullah. Amma mala'ikun nan ba sa saba Allah. To shine aka samu sabani, yace malamai sun yi magana akan wannan matsayi. Wane ne yafi? Mutum salihi ko mala'ika? Sannan wa yusabu ila ahli sunna, ana jingina ahli sunna tafdil salih al-bashar wal anbiya faqat ala al-mala'ika. Wasu malamai da cikin ahli sunna ana jingina musu faɗin cewa lallai salih al-bashar wato salihan bayi daga cikin mutane da kuma anbiya wato annabawan Allah faqat kawai sun fi mala'iku. Sannan ana jingina ila al-mu'tazila, wajen mu'tazila tafdil al-mala'ika, suna ganin dan adam ma ya fi mala'ika ko da yana sabo, wato umuman ko da dan adam yana sabo, tunda in ya tuba Allah zai yafe masa, suna ganin mutum zai ifin mala'ika. Sannan wa atba'ul ashari, masu bin ra'ayin wato ashariya kenan, ala qawlain, suna da qawli guda biyu. Minhum daga cikin su man yufaddil al-anbiya
wal awliya, a cikin su akwai wanda yake fifita wato annabawan Allah da kuma waliyai. Wa minhum man yaqifu, a cikin su akwai wanda yake tsayawa, wala yaqta'u fi dhalika qawlan, baya faɗin ra'ayinsa. Idan tambaye shi mala'ika ya fi waliyai da annabawa, sai ya shiru. Ko kuma annabawa da waliyan Allah sun fi mala'ika, sai ya shiru. To wannan ra'ayin wasu daga cikin ash'ariyawa kenan. Mana ce wa hukiya, an kawo hikaya an rawaito an ba'dihim daga wasu daga cikin su mailuhum ila tafdhil mala'ika. Wato wannan daga cikin ash'ariyawa din akwai wanda suke ganin sun karkata zuwa ga fifita mala'iku akan shauran mutane. Wa hukiya an rawaito dalika an gairin daga wani su, wato wanda ba ash'ariya ba, min ahli sunna, daga cikin ahli sunna. Daga ahli sunna ba ash'ariya bane, ko ash'ariya ba ahli sunna bane. Ahli sunna daban, ash'ariya daban, saboda aqidar su daban, maturidiyya ita ma daban. Ko da sun hada a wani ra'ayi a cikin aqida, wannan haduwa suka yi, amma kauli mafi inganci ash'ariya daban, saboda shugaban su daban, ahli sunna daban, shugaban su daban, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ma ya ce wa ba'du sufiya, da wasu daga cikin sufaye. Idan an lura za a gama ne ya kama maganar sufiya. Mafiya sufiya tana shiga ne bangaren da yake da alaka wajen tsabtace rai da wanke rai da gyara rai da tarbiyyatar da ran mutum wajen bautawa Allah, shine sufanci. Kwari a tsabtace rai daga fadawa cikin tsatsa, cikin danas na zunubai da saba Allah da san duniya, da san kwantawa a jin daɗi, da san cin daɗi, da san tunanin daɗi, ya kasance mutum kullum zuhudu. To kuma daga cikin sufayen akwai masu ra'ayin mu'tazila, akwai masu ra'ayin asha'ira wajen aqida kenan. Malam ce wa qalat shi'a suka ce inna jami'al anbiya, ce dukkanin annabawa afdalu min jami'il mala'ika, sun fi dukkanin mala'iku. Wa minan nas, daga cikin mutane kuma man faddala aw man fassala tafsilan akhar, akwai wanda yayi tafsili ya rarrabe wani rarrabewa ta daban. Wa lam yaqul ahadun mimman lahu qawlun yu'athir, a cikin su ba wanda ya faɗo ta magana wacce take tasiri a cikin wannan magana. Shine innal mala'ikata afdal min ba'd al-anbiya duna ba. Ce a wasu daga cikin mala'iku sun fi ana fifita su akan wasu daga cikin annabawan Allah, amma ba dukkanin su ba. Wato a cikin mala'iku ba dukkanin su ba, sun fi wasu daga cikin annabawa ba dukkanin annabawan ba. Wato kamar zaɓe suka yi a cikin mala'iku, suka fifita su akan wasu daga cikin annabawan Allah. Mana yace Abul Izz, wa kuntu taraddadtu fil kalami ala hadhihi al-mas'ala. Yace da na yi taraddudi na kai in komo akan wannan mas'ala, amma na kasa zabe wanne ne yafi. Salihan bayi annabawan Allah sun fi mala'iku, ko mala'iku da darajar su a wajen Allah tabaraka ta'ala sun fi salihan bayi da annabawan Allah. To da in ka kalli hujjojin sai ka gani kowanne da matsayin sa. Yace li qillati tamaratiha, to mu duba mu gani li qillati tamaratiha. Tamara shine fruits ɗinta, ‘ya'yan itaciya, abinda za mu girbe. Me amfanin shuka? In kai shuka za ka girbe, za ka samu mai conclusion, za ka samu ƙarshe, za ka samu mai objectives, manufa. Menene hikima? Menene amfanin nan ka ce annaba sun fi mala'ika? Sai me kuma? Menene hikima da alherin za ka samu kace mala'iku sun fi annabawan Allah? Allah bai ce mu zo duniya mai saɓani akan mala'iku da annabawan ne ba wata hikima a ciki. Nisa ya ce me? Da qillati tamaratiha, saboda wato raunin ko karancin tamara da za a samu daga cikin wannan bincike. Kaga bincike ne mai qalil wanda ke bashi da daraja. Wa annaha qaribun mimma la ya'ni aw la yu'na, take kuma ta kusa da cikin abin da ake babu ruwanka, kai ba annabi bane, sai ka zama cikin salihan bai insha Allah. Kai kuma ba mala'ika ba, to me naka a ciki da sai ka san waye yabo ne. Sai kawo hadisi daga ciki fa sallam min husni islamil mar'i tarku ma la ya'i, lalle daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Ba ruwan mu mala'iku ne suka fi annabawa ko annabawa sun fi mala'ika, ba ruwan mu a ciki. Wannan hadisi ya inganta, hadisi ne ingantacce, ya riga ya gabata. Ya ci gaba da cewa Shaykh rahimahullah, shi Imam Tahawi kenan, lam yata'arraf ila hadhihi al-mas'alati bi nafyin wala ithbat. Shi ma da yazo duba wannan mas'ala bai tabbatar bai kore ba, bai tabbatar da cewa mala'iku sun fi annabawa da salihan bai, bai ce annabawa da salihan bai sun fi mala'ika ba. Yace wala allahu yakunu
qad taraka al-kalama fiha qasdan, yace tayu ya bar magana ne da nufi yake yin magana. yace fa innal imama, yace kaga imam Abu Hanifa radiyallahu anhu aw rahimahullah waqafa fil jawabi anha, shi ma kansa Abu Hanifa ya tsaya akan amsan nan bai bayar da yadda ake zato ba. alama da karahu fi ma'alil fatawi, kamar yadda aka ambata a cikin littafin nan ma'alil fatawi, mallan yace huwa multaqitun ko al-multaqit fil fatawa al-hanafiyya, wato an zabo shi daga cikin fatawoyin malaman Hanafiya lil imam Nasiruddin Abul Qasim Muhammad ibn Yusuf al-Husaini as-Samarqandi, wanda Allah da kansa a shiga ta 556. kuma ka duba kashfu dhunun zaka samu bayani game da tarihin wannan bawa, mujallal na 3 shafi na 1813. wannan tsohon bugu ne, duk littafin da ga an sa masa 1000 mafiya tsoho ne, to yanzu kuma sun fito wani dabara, sai a samu mujalladi 5 sai a dungule shi, sai ga mujalladin ya zama 1000 da yankai, pages din ya zama 1000 da yankai. yace fa innahu zakara masail, yace ya ambaci matsaloli a cikin wannan littafi lam yaqta Abu Hanifa fiha bi jawab, wanda Abu Hanifa an-Nu'man wanda ya shahara da cewa ba wata tambaya da zaka masa face sai ya bada amsa, ya shahara a zamanin sa da ya ka zo masa tambaya ta wasa kwakwalwa, ta wasa brain, yadda kan mutum zai hayaki yayi jajawur, shi sai ya bada amsa a cikin. yace to amma anan ya tsaya bai bada amsa ba. wa'adda minha, daga cikin abin da ya an kawo yi kirga daga ciki, yace at-tafdilu bainal mala'ikati wal anbiya, mas'alar fifita mala'iku akan annaba ko fifita annaba akan mala'iku. yace wa hadha huwa al-haq, yace wannan shine gaskiya, kar ka fifita kowa akan kowa, kar ka fifita kowa akan wasu, da kowa matsayinsa daban. alga misali, ina jin ta bada misali yadda muke jarabawa, shi yasa system din education na America daban yake da na Ingila da kuma na ƙasar mu. system din America shine suna kula da me CA, yawan CA ɗinka, CA shine over 6, class work ɗinka, presentation ɗinka shine kwakwalwarka, shine ƙoƙarinka. amma jaraba ba sa bada ƙarfi akan jarabawa, jarabawa sai su bada 40 ko 30, saboda sun san matsalar, ta yi ka iya in ka zo jaraba baka da lafiya ko ba karanta ko ka manta, kuma ka iya jiya kuma sai a ce ka faɗi, kaga an cuce ka. to ba sa bada ƙarfi akan jarabawa. to misalin da nake so na faɗa shi ne, wannan bawan Allah ya tashi a birni, duk gidansa yan boko ne, in je karatu ya dawo akwai malami da aka ware shi special da ya koya masa karatu, karatun ma da za a yi gobe sai an koya masa, in ya zo aji kawai kallon malami sai aka ɗauko mutumin da kuma yake gidansu babu wannan, ba yan boko bane, yan cikin birni ko yan unguwanmu, Allah ga misali unguwanmu, ba shi da malamin da zai koya masa, da kira ke haɗa turancin, sannan a haɗa su jarabawa first term, second term ko first semester a min jarabawa, wasu ake a gawa ya honi, kaga an zalunce shi, ba ya adalci ba. wannan ya da kuɗin sayar da tafai books, ba laptop gare shi, bincike yake kala kala, ya yi bincike, gidansa an saba bincike, babansa professor ne, yan gidan professor shi ko wannan babu laptop, babu waya, textbook da kira za a yi saya babu ma, kokari ke samu kuɗin hand out babu, to za a yi ka haɗa su a ce wani ya fi shi, an zalunce shi din ya fi shi. to idan an duba kowanne matsayinsa daban, idan ana so a yi kisa, turawa suka fito da wani tsari, American system kenan, sai a ɗauki yara, wani sa'in sace yaran suke yi, a sato yara yan shekara kaza, an haife su a wata kaza, ko kuma a same su wato scientific experiment ne, a sanya su a cikin irin kwalaban nan, a samu sperm din a hada a sa a cikin wato bottle irin kwalaban nan, a haife su a tare, ya taso a tare a shekara guda, a musu tarin iri ɗaya, to shine za a gane waye fulu. to aka gane wannan, to an gane cewa lallai mala'iku daban kuma annabawa daban, matsayin kowanne daban a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. to malam ya ci gaba da cewa a wannan mas'ala, wa hadha huwa al-haq, wannan shine gaskiya akan maganar nan, karkace zaka fifita mala'ika akan annabawa ko annaba akan mala'ika. fa innal wajiba alaina al-iman bil mala'ikati wan nabi, abin da ya wajaba akan mu shine mai imani da mala'ikun Allah da kuma annabawa. wa laysa alaina an na'taqida ayyul fariqain afdal, bai kamata a gare mu samu itiqadi ko mu kudurta cewa lallai sai mun san wani bangare ne yafi falala a wajen Allah. fa inna hadha law kana min al-wajibi la bayyana lana nassan, da a ce haka ne da an bayyana mana nassi a bisa haka, da a ce lallai ana so a gane mala'iku sun fi annabawan Allah, da an bayyana mana, da ana so mu gane annabawan Allah sun mala'iku, da an faɗa mana. wata qala ta'ala, Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, al yau na cika muku addininku,
kaga ba ba da wannan labari a ciki ba. Da a cikin ka hada wannan addini sai a ce to lallai a sani annabawa sun fi mala'iku ko mala'iku sun fi annabawa. Kuma ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba, ubangijinka baya mantuwa. Duk abin da kaga ya bar shi bai faɗa ba a sane yake, wanda ba amfani mu sani. Wa fi sahih ya zo a cikin as-sahih, inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha. Hakika Allah ya faranta farallai, to kada mu sakaci da su. Farallan nan na sallah ko na azumin wata Ramadan ko na bada zakka ga wanda yake ahalin bada zakka, ko azumin wata Ramadan wanda yake ahalin yin azumin wata Ramadan ya zan farilla gare shi, ko zuwa aikin haji ga wanda yake da miliyan 10 a bana kenan Allah ya sa a rage kuɗin, yake da lafiya yake da ilimin aikin haji, to wannan ya zan farilla gare shi. To lallai farillan nan mutum ya kula da su. Wa hadda hududan, Allah ya sa iyakaci, ya sa limit, ya sa boundaries. Fala ta'taduha, kada na ketare. Do not cross over, kada ka tsallake. Allah ya ce bari bari, tsaya kul ka tsaya a kul. Wa harrama ashiya, sannan Allah ya haramta wasu abubuwan, fala tantahi kuwa, kada ku ci haƙƙin su. Saboda cin haƙƙi da cin haddi shine idan Allah ya haramta mutum ya aikata, Allah ya shi mu. Wa sakata an ashiya, kuma ya shiru akan wasu abubuwan bai faɗa mana ba. Duk abin da Allah bai faɗa mana ba akan zatinsa, akan siffofinsa, akan mala'ikunsa, akan rayuwar barzahu wacce ba mu ganta ba, to mutum kada ya fada ciki. Rahmatan bikum, rahama ce muku. Wato Allah yake faɗa don ya zama mai rahama. Sau da wani labarin inda za a ba mu, wallahi mutum bai sake cin abinci ba. Yanzu da a ce mutum kan ya mutu, za a ba shi labarin kai haka ka ba mu labarin ga mala'ikan mutuwa yadda yake. Duk wanda aka nuna masa mala'ikan mutuwa, ina ji in ya fara gudu bai tsaya ba, zai iya so ya escape way ya gudu ya bar duniya ma gaba ki da. In dai mala'ikan mutuwa a duniya zai zo to gwara ka bar duniya ka tashi sama da kowace gunojin. Idan aka ba mu labarin yadda zafin cirere yake, duk Allah ya mana shiru. Da Allah ba mu labarin makomanmu, ya kake gani? Tun ne da a yi tikafi a masallaci, an daina zuwa gona, an daina zuwa kasuwa, a ta zikiri ana salatin adamu mana, ana ta karatu da sallah. To amma sai Allah wa sakata an ashiya rahmatan bikum, da rahmarsa gare mu. Allah ya mana rahma, ya tausaya mana, wanda kwallon ba ta ya dauka ba. Ghairi nisyan ba dan ya manta ba. Fala tasalu anha, akul ku tambaya. Akul kuka yi bincike game da ita. Wannan hadisi hasan da gairi ne Imam Darqutni ya rawaito a cikin sunan ɗinsa jalai na 4 shafi na 184. Haka Imam Hakim ya rawaito a cikin Musaddarak hadisi mai lamba 7114. Abu Nu'aym a cikin Hilal Awliya mujallad 9 shafi na 17. قال العلامة الألباني رحمة الله عليه حديث حسن لغيره. انظر حاشية شرح عقيدة الطحاوية شافي ندري أكدني. معنى فالسكوت عن الكلام في هذه المسألة نفيا وإثباتا والحال هذه أولى. ينشروا أو أن المسألة وجن كوريا كتبتروا والحال هذه هكذا يجي ولا يقارك يشوف. تند الأمر هكذا يجي ما بروانك أجي وأيشروا شيء فعله. ولا يقال كذا أشي إن هذه المسألة نظير غيرها. أشي أن المسألة أي إرن وننتجي من المسائل المستنبطة من الكتاب والسنة. أشي المسألة أنك استنباط وموجود في القرآن والسنة. لأن الأدلة هنا متكافئة. لأن الأدلة هنا متكافئة. سوداء دليلنا متى غني أنا متكافئة واتو سين يكون فرسيري هان سين يكون نندوك باوان ديفوني على ما أشير إليه. أكان أبدا ذنباد نوني زوا غريش. إن شاء الله تعالى إذا الله يبادي إجمال. ما نزيد هنا من هجوجي كما توانا نظام غاني هجوجي دك سين يكون نندوك باوان ديفوني. وحملني على بس الكلام هنا. Amma abin da ya jawo na so na baje magana zuba zance na a wannan guri akan wannan matsala wanda da tuntuni ni ma ta ne taraddatu na yi taraddudi akan yin maganan nan. Nace anna ba'dal jahiliyin, wasu cikin jahilan mutane to sai onal adaba bi qawlihim, suna magana marar ladabi inda suke cewa kana al malaku ay malaika kaza qadiman lin nabi, mai yi wa annabi hidima ne. أو أن بعض الملائكة كون سيتم ملائكو قدام نبي آدم wato masu hidima ne ga annaba Adam. Mutum ya samu aya ta ce mala'ika kaza mai hidima ne wa annabi,
ko mala'iku kaza masu hidima ne ga annabi Adam a aljanna. Ya nuna mala'ikata al-muwakkalina bil bashar, suna nufin wato mala'ikun da aka wakiltawa wato mutane, cewa wasu mala'iku kuddam na libani bashar ko libani Adam, mala'ikan da shi zai dauke ka ya rike ka kada ka faɗi, ya baka damar juyawa, ya baka damar tunani, ya baka damar tafiya, ya baka damar gudu, ya baka damar in ka tashi ka kwanta, duk mala'iku ne suke mana. Zai ce wannan ai kuddam ne, masu hidima gare mu. Nace wa nafi zalika da makamantan haka mai alfazu da lafazin suka al-mukhalifa lishar, wanda suka saba shar'i ko shari'a ta ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan an ce shar, kitabu da sunna, alqur'ani, sunna ya sunna. Al-mujanabatu lil adab, wacce kuma ta kauce yin ladabi. Mala'ikun nan za a musu ladabi, a girma masu, da Allah ya girma masu. Ka girma mala'ikun Allah, Allah ya girma masu. Ba don wani dan za su shaƙe ka ba, mala'ikan mutuwa zai shaƙe ka, zai rama. Ba don haka ba, ko dan za su daki mutum a kabari, munkar da nakir. Ba don wannan ba. Dan kuma mala'ikan gadon jahannama, akwai mala'iku a cikin jahannama masu azaba. Allah ya mu da jahannama. To ba don wannan ba, tunda Allah ya girma masu, ka girma masu. Kamar da Allah ya girma dan Adam, wala qad karramna bani Adam, Allah ya karrama dan Adam. Dan Adam ma ka karrama shi, kada ka wulakanta shi, ko da ka fi shi. Mala ce wa tafdilu, yace kaga fifitawa in kana ala wajhi at-tanaqqus, wato an fifita ne dan wato kawo tawaya ga wani, aw al-hamiyya, ko kuma nuna wato ta'assubanci da alfahari lil jins ga wani jinsi, la shakka fi raddi, wannan wajibi ne a yi. Kamar Allah misali, a zo a ce da fari da baki waye bi, fari ya nuna ai fari ya fi baki, saboda fari kana ganin sa abu yayi kyau, shi kuma baki sai da za'i, sai da ai hakuri. Allah misali, haka wannan an wulakanta me baki kenan. Sai sa tura ba su gane yadda bakake suke ba, sai da suka dauki bakaken sa kai suka zo su gane akwai the most intelligent wato human being a duniya, human race, akwai bakake a ciki masu kwakwalwa. Wannan suka yi lissafi, wata mata ce a America, Negroes, the black American Negroes, ta yi lissafin wanda da shi aka kirga, aka calculation, aka tafi Apollo 11. Mace ce ta yi calculation da inda za a tafi, da inda za a sauka, da inda in an dawo jirgin zai sauka. Mace ce black American. Haka magana ashe ba farar fata bace, ba abun ba baki bane. To bai halatta ba kuma wani ce ai balarabe ya fi bakake, saboda annabi daga cikin me yake, kuma mu Allah ya zaba, Qur'ani yaran mu ne, sai ku kuma bakake kaza kaza. Kaga wannan an wulakanta ne. Duk da cewa nan sanar cin sai Qur'ani balarabe ne, amma dai bai halatta don cewa ku kun fin ba, sanar ita ya kore la fadla li arabin ala ajami. Balarabe bai da wata falala aka wanda yake ba balarabe ba. Balarabe abiya ba ala aswada, ko kuma fari yace yafi baki, ba shi da komai illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Mana ce to dan aka kawo irin wannan, aka fifita mala'ika akan wato annabi, ko aka fifita annabi akan mala'ika, sannan wani aka masa tawaya, aka tawaye shi, aka rage darajarsa da kimarsa, aka wulakanta shi dan kai wani abu, to haka wannan dole mutum ya watsar da shi, bai kamata ya amfani da shi ba. Walaysa hadhihi al-mas'ala, yace wannan mas'ala kuma bata zama nadhir al-mufadalati bain al-anbiya, kuma bata kama da yadda ake fifita tsakanin annabawa, ko da annabawa matsayinsa daya, jinsi ɗaya ne, tafiyarsa daya. In ka kalli mala'iku ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba sa hutu, ba sa gajiya, ba sa yin toroso, ba sa bawali, ba sa hamma, ba sa wannan. Su daga haske suke, haske ne, jinsu ba jini bane irin namu. Mu kuma muna cin abinci, in mun ci sai ya fito, in muka sha ruwa sai ya fito, in ma tukumi in ma ta ɗaya hanyar. Haka abin yake, muna jin yunwa, muna gajiyawa, kwakwalwarmu tana juyawa, ta ce ko a'a. So ta mala'iku ba ta wannan, ba ta ce ko wa, kawai obedience to Allah subhanahu wata'ala. To amma annabawan Allah fa mutane ne, duk iyaye ne suka haife su, namiji suka fito, banda annabi Adam da annabi Isa alaihi salam. Dukkanin su gabaki daya, in banda annabi Adam da annabi Isa, duk kowane daga cikin mace da namiji suka fito. Kuma jini a cikin su, suna cin abinci, suna sha, kuma haihuwar su aka yi, kuma suna kuka, suna farin ciki, suna dariya, suna bacci, suna tashi, suna rayuwa, suna mutuwa. Sannan bayan Allah ne na musamman da Allah zaɓe su, annabawan Allah kenan. Allah turo musu mala'iku su yi musu magana. To haka wannan zaka iya nuna wanda ya fi wani irin darajar da Allah ya bashi.
kuma ba dan kokarin sa bane ɗaya bi kwanji ɗaya bi karfi kace ai annabi Musa ya bi kowanne annabi kwanji da karfi a duk ba nan ba. Haka zaka fifita annabi ne saboda yadda Allah ya fifita shi akan, ba dan kokarin sa ba dan mazamazarsa ba. Saboda haka Allah ya ba annabi dama, wani annabi dama ya ci jarabawarsa sai Allah ya tsawaka shi. Kamar annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya jarabe shi ya masa ibtila'i. Wa ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun ya cika su. Allah ya masa ibtila'i, ya masa test, Allah ya examine din kuma ya cika wannan jarabawar da ba kowane annabi ne zai cika ba. To haka ya kai wannan matsayin. Da akwai annabawan da su ma Allah ya sa aka gwada su, wani suka faɗi wani suka ci. To haka irin wannan bai kamata ka ce a duk matsayinsa ɗaya ba. Tabbas wanda Allah jaraba shi ci jarabawa ya ci, wanda ya faɗi kuma Allah ya fi masa ya tsallake bai kai ɗayan ba. Malam ya ce fa in taku qad wujida fiha nas, idan ya kasance an samu nassi a bisa wannan wajen fifita tsakanin annabawa shine bin wa huwa qawlu ta'ala fadin sa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka wannan ba magana da na faɗa ba, aya ce mai zaman kanta ta fifita. Tilka rusulu wancananku sune annabawan Allah ko manzannin Allah, faddalna ba'dahum ala ba'd, muka fifita shashi akan shashi. Wa fifita Allah? Shi zai ce ba kwazon annabi bane. Allah ne ya fifita shi, ya ba shi dama ya jarraba shi ya ci jarraba. Tunda ba shi da iko ya ci jarraba in Allah bai ba shi iko ba. Wa qawluhu ta'ala fa tabaraka wa ta'ala wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Hakika mun fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. Wa atina Dawud zabura. Da muka ba annabi Dawud muka bayar zabura Dawud. Mana ce qad taqaddama al-kalamu fi dhalika inda qawli shaykh. Yace bayani ya riga ya gabata wajen fadan mai wannan tafi Imam Tahawi wa Sayyidul Mursalin. Wajen fifitawa tsakanin annabawan Allah. Sannan sallam shine Sayyidul Mursalina. Shine shugabannin manzanni. Nan baka kuskure ba, baka laifi ba, sai dai kai abin da ake so kace sallam shine cikamakin annabawa, mafificin annabawa gabaki da manzanni. Ya fi kowane annabi falala a wajen Allah, shine Sayyidul Mursalin. Nan baka laifi ba, ya'ni annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'tabar, abin da ya kamata a kula da shi shine rujhanul dalil, shine rinjaye dalili. Ka fifita dalili, in ka samu dalili rike shi, in ba ka dalili kar ka bata lokacin ka akai. Wala yuhjaru alqawl, ba a kauracewa wani kauli wata magana, li'anna ba'd ahli al-ahwa'i wafaqa alai. Saboda wani mai son zuciya ya yi muwafaqa akai ko ya yarda da wannan ra'ayi. Bal an takuna al-mas'ala mukhalifan fiha baina ahli sunnah, ko kuma matsalar ta karance abin sabani tsakanin ahli sunnah. Wa qad kana Abu Hanifa yake cewa rahimahullah yaqulu awwalan bi tafdil al-mala'ikati al-bashar. Farko Abu Hanifa ra'ayinsa yana fifita mala'iku akan mutane. Thumma qala bi aksihi, sannan ya faɗi aka san haka, sai fifita mutane akan mala'ika. Wa zahir abin da ya bayyana anan an al-qawl bi tawaqquf ahadu aqwali. To lallai ɗaya daga cikin maganar da ya kamata a ɗauka a cikin maganarsa, ko kuma ɗaya daga cikin maganarsa shine at-tawaqquf, tsayawa. Ya yi shiru bai fifita ba, da ya fifita sa ne dakata. Wannan kuma ci gaba ne na ilimi, wanda mutum in ya faɗa wani abu daga baya ya zo canza ra'ayinsa ba laifi bane. Wa ta'diltu fi hadhihi al-mas'ala min al-janibayn innama tadullu ala fadl. Yace in ka duba dalilan na kowane bangare, falalar annabawa sannan falalar mala'ikun Allah, daga dukkaninsu suna magana akan falalar kowanne ne. La ala al-afdaliyya, ba sa nuna akan cewa mutane sun fi, ko wato annabawan Allah sun fi mutane, ko sun fi mala'iku, ko mala'iku kuma sun fi mutane. To malam yace wala niza'a fi zalik, yace babu sabani a bisa wannan. Zamu ga malam yana magana akan fifikon mala'iku akan annabawa, sai kuma fifikon annaba kan akan mutane ma gaba kida. Aka sake yin kasa. Duk da cewa muna magana akan abubuwa masu daraja guda biyu, annabawan Allah da mala'iku. Yace wani Sheikh Tajuddin Al-Fazari, Imam Tajuddin Al-Fazari shine al-Imam al-Allamatu al-Alim Sheikh Shafi'iyya. Cikin manyan malaman Shafi'iyya ne a zamaninsa, shine Abdurrahman ibn Ibrahim ibn Diya ibn Siba Al-Fazari Tajuddin, wato laqabinsa Tajuddin al-ma'ruf, aka san shi bil Farkah al-Misri, mutum Misra, wato dan asalin Misra ne, ad-Dimashqi al-Iqama wal Wafa. Tana a kasar Damascus kenan, a kasar Syria, a nan ya rayu kuma har ya mutu a shekara ta 690
ka duba tabaqatu shafi'iyya mujallin 8 shafi na 163 za ka samu bayani game da wannan bawan Allah Tajuddin Al-Fazari. Ya faɗa a cikin musannaf samma ya kyahi da suna al-ishara fil bushara, yin ishara zuwa ga bushara. Mece ce bushara? Bushara asalinta fil khairi, a cikin alkhairi take zuwa, amma tana zuwa a cikin shari. Allah ya mu da shari. Yace fi tafdilil bashar al malak, wajen fifita dan adam akan mala'ika. Kun ji sunan littafin al-isharatu fil bushara fi tafdilil bashar al malak, wato bushara ma aka yi mana cewa dan adam ya fi mala'ika. Qala fi akhirih, a cikin ƙarshen littafin yake faɗa, lam ka sani anna hadhihi al-mas'ala, cewa wannan mas'ala din fifita dan adam ko kuma dan adam akan mala'ika ko mala'ika akan dan adam, yace min bid'i ilmi al-kalam, daga cikin bid'o'in ilimin kalam. Me ilmul kalam? Asalin ilmul kalam daga cikin falsafa, philosophy aka dauko shi, wanda da sahabbai ba san shi ba, tabi'a ba san shi ba, daga baya ilimin ya fito. Ilimi ne na wasa kwakwalwa, tunani, neman hujjoji, hujja daga inda ya dace ka ɗauki hujja da inda ma bai dace ka ɗauki hujja ba, dogaro da hankali da tunani kawai, ba ka buƙatar nasi. Na ce wannan min bid'i ilmin kalam, wato da cikin abin da ilmin kalam ya fito da shi, allati lam yatakallam fiha as-sadr al-awwal min al-umma, wanda sadr na farko wato mutanen farko sahabbai kenan ba su magana akai ba, wala min ba'di min a'la al-a'imma, haka wanda suka zo bayan su daga cikin tabi'in ba su yi magana akai ba. Sai imamu Zuhri da makamantansu, manyan tabi'awa, su sai ibn Musayyib da makamantansu ba su yi magana akai ba, ko imamu Malik ba su yi magana akan irin wannan ba. Wala yatawaqqaf alaiha aslun min usul aqaid, sannan kuma wannan matsala kasanta ko baka santa ba, ilimin aqida bai tsaya akan ta ba. Ba za a ce idan baka san mala'ika ya ko dan adam falalawa baka da aqida, ko in baka san dan adam ya fi mala'ika ko dan mala'ika bai fi dan adam, in baka san wannan bayani ba baka da aqida, ko baka san aqida ubangiji ba, baka kadaita Allah ba, babu wannan batu a ciki. Wala yata'allaqu biha min al-umur ad-diniyya kabir min al-maqasid, sannan kuma al'amarin addini bai damfari da wannan matsala ba, damfarwar da za a ce wani abu ne mai girma, inda za a ce baka san mala'ika ya fi dan adam ba, kun ganshi bai san mala'ika ya fi dan adam, ko baka san dan adam ya fi mala'ika ba, ba wani abu ne mai alfahari ba da za ka faɗe shi har da za a ce sai an ɓata lokaci a kansa. A ce wa lihada, saboda haka ne wa ke faɗan wannan shi Tajuddin Al-Fazari. Kala anha fa'ifatun min musannafati hadha sha, kisa zaga wasu littattafai da dama ba su kawo wannan batu ba. Wamtana anil kalami fiha jama'atu min ayat, wasu manyan malamai suka ki magana a wannan matsala. Wa kullu mutakallimin fiha, duk wanda magana a cikin wannan matsala, mala'ika ya fi dan adam ya fi mala'ika, min ulama'i zahir bi ilmihi, daga cikin malamai da suka bayyana iliminsu, lam yakhlu kalamuhu an da'fin wa ittirab, za ga maganarsa ba ta guje wajen ta fada cikin rauni da kuma wato raurawa, rashin tsantseni, rashin tabbatuwa, rashin karfi. Ko da akwai lokacin da zai ci karo da kansa ya kadata kansa. Idan kana magana kan cewa mala'iku sun fi annabawa ko sun fi dan adam, sai ka zo inda kuma annabawa da falalarsu ta fi ta mala'ika. Idan kana cewa kuma annabawa sun fi mala'ika, sai ka zo kuma inda kuma darajar mala'ikar dan adam ba zai yi wannan al'amarin ba, abin da suke yi, har sai mutum ya tsaya. Yasa wani ke cewa lam yakhlu kalamuhu an da'fin wa ittirab, intaha wallahu muwaffiq lis-sawab. Yace magana ta kare anan, Allah shine al-muwaffaq, mai sa a dace zuwa gaskiya. Shi ma kansa da littafin, ga sunan littafin amma da ƙarshe sun ce littafin sa da kansa. Allah kai mana afuwa. Yace fa mimma stadalla bihi ala tafdil al-anbiya ala al-mala'ika, to malam zai kawo hujjoji. Yace daga cikin abin da aka kafa hujja da shi wajen fifita annabawa akan mala'iku, anna Allah amara, nan me za a fifita tafdil al-anbiya ala al-mala'ika, za a fifita annabawa akan mala'ika. Yace anna Allah, hakika Allah, amara al-mala'ikata an yasjudu li Adam, Allah ya umarci mala'iku su sujuda ga annabi Adam alaihi salam, wa dhalika dalilun ala tafdilihi alaihi. Allah yake mala'iku usjudu li Adam, saboda mai Allah ya faɗa, saboda falala annabi Adam. Masu wannan hujja kenan. Wa zalika, saboda haka ne imtana iblisu wastakbara, da iblis ya gane cewa an fifita annabi Adam a kansa,
sai imtana an sujuda yin sujuda wastakbara ya girman kai wa qala yake cewa
Allah ya duniya suka rayu da aljanu kala